Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah, alhamdulillah. Duk wanda ka gan shi ya zo wannan channel ɗin nawa, ya zo ne domin ya dinga samun update, ma'ana a koya mai kasuwanci akan online, kasuwanci a cikin waya. Ka sani cewa wannan shine abin da ya fi komai sauƙi a tattare da mu. Kasuwancin online yana da matuƙar muhimmanci a tattare da mutanenmu na Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya. Ka sani cewa tabbas wayarka ta iya canza ma rayuwarka gaba ɗaya. To amma yawancin mutanenmu me suka mai da wayoyin hannunsu? Abin da suka mai da wayoyin hannunsu kallon comedy, kallon hotuna, kallon hotunan batsa, kallon media, kai ne Facebook, kai ne TikTok, kai ne Instagram, kai ne ina ne. Alhaji babu ta yadda za a yi ka dinga samun kuɗi da wayar hannunka. Malama babu ta yadda za a yi ki dinga samun kuɗi da wayar hannunki. Lalle idan ba ki tsaya an koya miki skill ba, ki tsaya an koya miki wani kasuwanci wanda zai dinga sama miki kuɗaɗe a hannunki ba. An kawo wani level da an ci gaba a rayuwa fiye da tunaninka. Menene an ci gaba? Da za ka ga cewa ba mu da Android a hannunmu, ma'ana babban waya wadda kake sauraro na ɗin. Sai ga shi Allah ya sa kuma ka mallaki waya babba. Ka sani cewa wayarka tana da matuƙar muhimmanci a tattare da kai idan ka ɗauke ta da muhimmanci. A gurguje dai zan faɗa maka menene shi kansa wannan kasuwancin namu. Maestro Affiliate Program, ma'ana kamfanin MAP. Menene shi kansa MAP ɗin? Menene Maestro Affiliate Program ɗin? Maestro M tana nufin Maestro, A tana nufin Affiliate, P tana nufin Program. Wannan kamfani ne a takaice. Kamfaninmu idan ka yi registration da mu, insha Allahu za mu koya maka shi kansa menene affiliate marketing. Mutane da dama suna son su fara wannan kasuwancin. To amma abin da yake faruwa shi ne anan. Idan misali mutum ya zo zai fara affiliate marketing, ma'ana dillanci, sai ka ga cewar bai samu ainihin wa'anda za su yi guiding ɗinsa ba, ainihin wa'anda za su nuna mai sabgar ya iya wannan kasuwancin. To mu a cikin kamfaninmu za mu koya ma wannan skill ɗin insha Allahu. Kuma sannan idan har kana bi na a cikin wannan bidiyon, insha Allahu zan faɗa maka shi kansa gundarin menene affiliate marketing. A gurguje affiliate marketing yana nufin wata hanya ce wadda za ka dinga samun kamasho, ma'ana la'ada. Wanda idan ka sai da kayan naira 100,000 kana da 50,000. In ka sai da kayan naira 200,000 kana da 100,000. In ka sai da kayan 500,000 kana da 250,000. In ka sai da na miliyan 1 kana da naira 500,000. Wannan shi ne kasuwancin da muke yi. Ka sani cewa tabbas ana samun mahaukatan kuɗi a online. Ko sati ɗaya ban yi ba, bana jin a dashboard ɗina ina tunanin I think na yi making sama da naira 400,000 da wani abu. Kaga alhamdulillah. A matsayina ma fa na fara shiga fa a wannan kamfanin namu. Ka sani cewa kamfanin nan namu idan muka maka registration za mu koya maka skill ɗin, za mu koya maka yadda ake samun kuɗin, za mu koya maka komai da komai, sannan kuma mu ne wanda za mu baka kayan ka tallata ka siyar. Idan ka saida kana da wannan la'adar, duk abin da ka sayar za a baka rabi kuɗin. Bari in baka kwatankwacin wannan kasuwancin namu. A takaice bari in baka misali.